ta rika shi. Har yanzu dai kafofin sada zumunta sun dauki zafi akan wannan hoton na sarki Sunusi Lamido Sunusi sarkin Kano a yanzu. A lokacin da aka ga an shimfiɗa wani kafe mai dauke da sunan sarkin Muhammadu Sunusi Lamido Sanusi na biyu, wanda kuma ta kan kafe din na ake taka a wuce ko ya je zauna akan kujera ko kuma ya tashi idan zai fito daga wajen. Abin da ya janyo cece kucin ba kowa bane face ganin yadda aka rubuta sunan Muhammad a jikin kafet din sannan ana takawa ta kansa ana wucewa. Dalilin saka kafet din kuwa shine an rubuta sunan sarkin ne gaba ɗaya a jikin kafet din, wanda kuma ya hada da sunan Muhammad a ciki. Lamarin da ya sa mutane da dama suke ganin tunda sunan Muhammad ya fito to bai kamata a ce an rubuta shi a ƙasa ana takawa ba, ko da ko sunan sarkin ne. Duk da sarkin bai kasa goyo wajen fitowa da yin fashin baki akan abin da ya sa aka rubuta wannan suna a jikin kafet din, tare da bayyana cewa ba an rubuta bane domin a ci mutuncin sunan Annabi Muhammad, sai dai an rubuta domin a bayyana cewa sunan sarkin ake nufi. Mutane da dama suna gani ba su yarda da wannan al'amari ba, dole da sai an cire wannan kafet din ko kuma a goge sunan Muhammad a jikin kafet din a bar sunan sarkin Sunusi kadai. Da dama daga cikin mutane musamman yan ɗariƙar Tijjaniya sun yi tsokaci akan wannan al'amari, tare da sukan kalaman sarkin akan fashin bakin da ya akan cewa ya musanta wannan abu da suke zargin sa da shi. Ga dai wani bidiyo da wani mutum ya wallafa a shafinsa na TikTok tare da yin ikirari ga sarkin da ya kamata a ce an cire wannan sunan, idan kuma ba haka ba a cire kafet din a canja shi. Ku tsaya ku nutsu ku saurari wannan bidiyon domin akwai abubuwan da ya kamata a ce kun sani game da wannan al'amari. Amma kafin mu kai ga kallon bidiyon, muna so ku yi sharing din bidiyon nan domin ya je kunnen musulmai da yawa domin su ji wannan abu da yake faruwa, sannan ku yi like din bidiyon nan. Idan kuma wannan shine karin ku na farko a wannan tasha, muna so ku danna alamar subscribe sannan ku danna kararrawa. Mun gode. To jiya mun yi raddi akan wannan hoton wanda aka samu wasu jahilai 'yan iska murakkabai rakituna ila duniya suka zo suna zagin mu suna cin mutuncin mu dan mun kare martabar wannan suna mai girma na fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To tunda mun faɗa kun zage mu, kuna ganin mu ba mu kai mu faɗa ba, to ku ji daga bakin malamai magada annaba. Bismillah arrahman. Dazu nake kallo halifanku Malam Muhammadu, wanda yake ikirarin halifa na Tijjaniya, halifa guda, yana zaune akan kujera, a kafet ɗin da ke gaban shi an rubuta sunan Khalifa Muhammadu Sunusi, ana takawa ana wucewa. Sunan Muhammad ya fi ƙarfin a taka shi wallahi, in dai da mutuntawa, ba wai ga mai da'awar Khalifa na Tijjaniya ba, ba wai mai da'awar musulunci ba, wallahi ko kafirin da ya san abin da yake yi ba zai taka sunan Muhammadu ba. Akwai wani ɗan dambe da aka yi a Amerika, ya yi suna Muhammad Ali, duk kun san shi ai, wanda an ce a lokacin da yake tashan damben shi, idan ya naushi mutum, naushin shi ya fi nauyin buhun siminti. To ya yi zamani sosai. A Amerika akwai wani guri da suke kira da suna Home of Fame. Ɓangaren da wani ya fice sai a rubuta tauraruwa ɗaya a ƙasa sai a sa sunan shi. To sai aka zo kan Muhammad Ali. Ya buga duk wani wanda ake ganin gogarma ne na dambe a duniya. Aka kai mai takarda za a sa rubuta sunan shi a wannan Home of Fame ɗin. Sai ya ce aka asa sunan shi. Aka ce saboda me? Ya ce saboda dalili guda biyu. Na ɗaya sunana Muhammad, kuma ba wanda nake ƙauna a duniya irin Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To ba na son a rubuta sunan Muhammad a ƙasa ana takawa. Ya ce sannan kuma ga sunan mahaifina Ali, Muhammad Ali. To Ali ɗin kuma sahabin annabi ne, shi ma ban son a rubuta shi a ƙasa ana takawa. Gwamma duk kaskancin da zai samu a duniya, ya ce kowane kaskanci ne ya samu akan kowace ɗaukaka da za ta sa ya wulakanta sunan manzan Allah. In ji Muhammad Alifa, ɗan Amerika, baƙin Amerika, saboda yadda yake girmama annabi ya ɗauki manzan Allah a zuciyar shi. Amma abin kunya a ce yau wai wanda ke da awar halifa na Tijjaniya ka rubuta a kafet a gabanka, wai kuma kana karanta littafi na Madarijus Salikina, littafin Ibn al-Qayyim al-Jawzi, wanda Ibn al-Qayyim al-Jawzi yake cewa a littafin sai dai rubuta ar-ruh, yake cewa duk wani harafi da ake tsammanin ana nufin alqur'ani ne da shi bai kamata a taba shi ba sai da alwala. Ba fa a taka ba, a taba harafin
da ake tsammanin daga alkur'ani ne. Aka ce mishi huruful ja'iya fa yace wannan misalin a rubuta alifun ba'un ta'un har zuwa ya'un wannan babu laifi a iya taba su ba alwala, amma su ma wulakanta alkur'ani ne domin da su Allah ya saukar da alkur'ani. To Muhammadu dai kowa sa akwai shi alkur'ani ko babu? Muhammadu hudu ya zo alkur'ani, wa ma Muhammadun ko ma kana Muhammadin ba ma nuzila ala Muhammadin, sannan Muhammadu Rasulullah. Kalmar khalifa din ma ta zo alqur'ani, inni ja'ilun fil ardi, haka Allah ya ce zan sanya halifa a bayan ƙasa, duk sun zo alqur'ani. To amma gashi an rubuta ana takawa a wuce, kuma halifa na tijjaniya, anya wannan tijjaniyar ita ce tijjaniyar da Shehu Tijjani ban mu akai? Yanzu wannan tijjaniyar ita ce tijjaniyar da kake tsammanin wani ya fahimce ta har ya itikadin cewa a tafarkin da ake na gaskiya ne? Amma yanzu a ce yau a halifan tijjaniya ana taka sunan Muhammadu, anya wannan ba ma cikin wannan zamanin da allazi bana zurahu, wanda ƙaryar shi ta bayyana a fili, yaudarar zamanin ta bayyana a fili. Ai ko a Hausa akwai alkunya. Mun taso iyayenmu idan za a ce ka siyo abu na silai 10, idan ita mamanka, idan kakanka wanda ya fi mahaifinka kenan, sirikinta kenan ko, idan sunan shi Sulaimanu, ba za ta ce ka siyo min abu na silai 10 ba, domin ta raina sirikinta kenan. Sai dai ta ce ka siyo min abu na karfe 10, ba za ta iya faɗin sunan shi ba. Ina karantar da wasu, ina karami sosai a tudun wada, mun zo sabbi sama rabbikal a'la, to mai gidan sunan shi Alhaji Musa a kawo, Allah ya ji kanshi, Allah ya mai rahama. Matarsa ina karantar da su, idan muka zo ƙarshe, in na ce Sofi Ibrahim wa Musa, sai ta ce Sofi shikenan, ba za ta iya faɗin Ibrahim ba balle ta faɗin Musa saboda alkunya. Amma a ce yau kuma an wuce wannan, za a rubuta sunan Muhammad a taka, ina girmama wanda Shehu Ibrahim ya koya mana na manzan Allah, ina martaba wanda Shehu Ibrahim ya koya mana na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ka duba fa alarammomi in suka zo rubuta alqur'ani, in aka zo suratu Dawuda sai ka ji an ce alaihi salam, suratu Maryama sai ka ji an ce alaiha salam, sai an sa wannan girman na mutuntawa. To yau a ce a Tijjaniya ne za a sami zamanin da za a ce wanda ke da awar halifanci ya rubuta sunan Muhammadu a taka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ka san dai wannan tinja kenan, ba Tijjaniya ba. Bima ja amin haƙƙin, wannan zamanin ƙaryar shi ta bayyana saboda me? Saboda abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi min haƙƙin na gaskiya, shine alqur'ani. Fajallat umurahu, sai ya zamana dukkan wani abu mai girma, to girman annabi ya rinjayi girman wannan abin, sai kowane al'amari ya bayyana a fili. Malam ya ce ka in cika ko da surutu. Fajiddu ilaihi,